Yo, still. Takarawa, ‘yan mata takarawa, takarawa, ku gali takarawa, ku takarawa, ‘yan mata takarawa, haka! Ina kuke ne gayu, so ne zango na bullo, in gaida masoyana, daga Zazzau har Kedi, lokaci na mutan Naija, kowa ka gani nawa, daga gayu ‘yan hip-hop har da mutane ‘yan solo, komedi ma na bullo, har da shirin fim ban boyo. Hajji Alami kina na ashe? Wannan kai dai bar kawai. Ya kwana biyu? Wallahi lafiya la ya ayyuka. Lafiya la wallahi. Ya jama'a. Barkanki da zuwa. Sannan. Daga ina haka? Dinki na kama. Haba da da wuri nake son dinki. Unguwa ne. Kaga a tabban nan? Ka san sha'anin wannan ni da son shi wannan lockdown din nan. Kai dai bar kawai ina da an so ta bashi. Wallahi da ana shi na kama kaɗan kama ita kuma ina buƙatar ta da kamar da wuri. A kanki da mai. Wallahi wani sha'ani nake da shi ne. Ba matsala kwantar da hankalinki. Kin ga Rahama Sadau. Hadiza Gabon. Sadiya Gele. Kin ga Fatiwa Sha. Duk da kike ganin su. Ina fim nan jaruma da yake tashi. Ni ne wanda na ma Maryam Yahaya dinkin wannan fim. Saboda haka inda dinki ke so ko ne dinki da ke so. To shi kenan Allah ne gashi nan. Wai irin riga za muki? A kamar riga ne kamar fitit. To ko an ki irin da Maryam Yahaya din? Ai jaruma ta ce ina so kamar irin nata. Kuma kina so ki haɗu da ita ko? A'a sosai ma. To kake zamu da To amma dan za Allah kan matuka ma da amma fa gobe nake so. ko ke gobe? To ba matsala ba mu. To zai magana kuɗin. Kanki da mu kin zo Sone Zazzau Fashion and Design. Baki da damuwa akan magana kuɗi. Ni da dai ka ga mutum sha'ani na kowa na ji. Ina ba zai yiwu ba. In dai magana kuɗi ne baki damuwa akan kuɗi. Kai dai ka faɗa ba. Na san yanayin garin kowa na ji. A ba ake ta wace. Ya za a yi ki ba da Da dai ka ga musu sha'anin wa'annan rayuwar na duk kowa ta kan shi yake. Ai maganar lockdown. Yan ƙasa ta shafa ni kuma kin gani nan civilian ne. To saboda haka wai kaki da mu in dai maganar kuɗi ne ba damuwa. To shikenan. Eh. To shi zan zo ansa. To abinda gobe da safe. Gobe ne ka ce ba. Ka gani daman gobe nake so saboda da sassafe nake son dan Allah ka in zo kuma ji. Ka ga Da safe. a san matsalar wani zai yi Ina amma dai ki tsaya yanzu dai abin da za ka kawo 500 din nan kuma dai sai na ce baka dai ba ka ce wani kaza kaza ni na san shi anan ga wa dan sai kayan dinki kake zo kiga kayan ki a hannu so ka ga gashi to zuban canji ba goban ki ga da ta 500 din to shikenan dan Allah in na da goban zo samu kake da mai dole to dinki shikenan mare ya haya za ki haɗu da ita gobe ya an jima to shikenan ya ƴan mata to ba matsala ba matsala za ki haɗu da mare ya haya sai an jima na da wannan tsinin na yaron Allah sa bai ji abin da muke cewa ba kai salu assalamu alaikum amin wa alaikum so ne manyan masu dinki so ne zango ya aka yi ke so ne zazzawa ne irin so ne zango an to so ne zango manyan masu dinki ya aka yi na gaji ana ta aikin ne na zo a san dinki a dinki ka kai wa ma ne wa ma ne ba ina duni da oga ina wannan atamfar da na baka dinka dogo riga irin dinkin Maryam Yahaya Oga an gama dinkin tun da kabanjiyar da aka gama dinkin to na aje ta inda ake aje kayan dinkin tana na a cikin durowan nan da ake sa kai Allah da kare na mu wayo kare na mu wayo in ce da kai ce daga ni abun Maryam kai ya zaka ce mun kai da ka ce wajen wa kika gani kan nai ina jin fakan nai da man ji me za ku faɗa kaya yanzu gama gani ka dinka ma Samira budurwarka na ran sai haka Allah sai na maka sha wannan ka san wa ka da kwawa kuwa yaron ya jawo mana ai billahi da zan ban dan kwawa ba ta kwashi kai oga da oga da abu fitar da kaya in zaman lafiya kai wai wa ka ba kayan nan idan babban baka da shagon nan ba mai rike a zo wanda a tsamfana in je in ciwo bashi ka maka ka riga mutum kai wai na tabbata da wallahi oga ni a can da aje ta ba zan yi asara bi ba sai dai kai da ina haizan aba hajiya lami a tabbun ba tana nan fa kai ina wa ka gani ba da ina ta da kamar kake ya kana ta hajiya lami da Allah ki bari a ruwa mutane la ilaha illallah kai dan warke da aka ta fanna wallahi oga tun da aka gama dinkin ni kawai na aje ta don caje ne kutumun buha uba ni na taba ganin wani bala'i ya je ya kawo mana in tasha daga kawo mana dinki ka dan kutumar ubanka
ka je ka dinka ma budurwarka Samira daren dandam to dan uwanka tashi ka fita in dai wannan shagon ba na uwarka bane na kore ka dan uwarka tashi fita a shagon uwarka